بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. شي قبل كراتو إن شاء الله أديني وانا لوك شي يو إن شاء الله تعالى وانا لتافني البركة مختصر الفصول في سيرة الرسول. يوزا متاشي لك درسي نبقي درسي نبقي لك شمتين درسا أو أن الإتاف إن شاء الله شافي نقوم شاتقس هجرة النبي صلى الله عليه وسلم لذلك نزا متاشي فاتو وانا بادي زي كرن تدمو قمدا هجرات النبي صلى الله عليه وآله وسلم kamar da muka sani annabi yayi hijira nau'i biyu hijira ta farko da ta biyu zuwa ga ainihin kasar habasha wato wannan hijira da sahabbai suka yi a farko farkon musulunci ba wai da annabi a ciki ba hijira ta biyu ta ƙarshe kuma hijira daga makka zuwa madina kamar da annabi yake la hijrata ba'da al-fath walakin jihadun waliyya to annan zai karantar da mu game da wannan hijira daga makka zuwa madina wanda idan an ce al-hijra to ita ake nufi yace walam yabqa bi makkah min al-muslimi illa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa abu bakr wa ali radiyallahu ta'ala anhuma bayan da sahabbai suka fita suka yi hijira daga makkah zuwa madina to an kai matakin karshe da babu wanda ya rage a garin makkah in ba annabi da sayyidina abubakar da sayyidina ali su ne kawai suka rage a garin Makka dukkan sauran muminai waɗanda suka karɓi kalmar shahada sun bar gari sun bar gari saboda halin matsi da suka shiga ciki da kuma takura da suka samu da kuma ainihin siyasar garin Makka ta wancan lokaci waɗanda suke jagorantar siyasar garin Makka a wancan lokaci suna da siffofi guda uku wanda kuma fuskantar irin waɗannan mutane yana da wuya الصفة الأولى واتو دكا شوى قبل نندس كجا قرنشي قرن بكا أوانش اللوكتي كلهم صناديت دكا سو من يعني باب كرم أمتن أجلس سو أبو جهل لي أبو لهب أبي بن خلف فلان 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 دوه إنك بعد إن سو سنة رجعتهم صناديت بمكة من ين قرن بكا وده الصفة الأولى الصفة تبيو سنسامو dinkewa da haɗin kai wanda kuma wannan sababi ne na samun nasara wato ko da zuwa wani lokaci ko da cikin kafirci ne in dai da zuciya ɗaya ne suke yin abu to za su yi nasara sai ya kasance haɗin kai suke na uku suna da ƙarfin kuɗi da makami da ma'aikata kuma mutane ne ba abin da zai hana zukatansu su yi ɓarna to abin da ya fi dacewa a wannan lokaci ba fuskantar su ba idan aka fuskance su za a yaƙe su na farko ne annabi da sahabbai ba za su iya fuskantar su ba saboda suna da rauni ba su da makami ba su da kuma ainihin abin da ake kira al-hadina as-siyasiyya ba su da mutane na siyasa da za su yi rungumar su ba wanda suke tare da su ba wanda za su goyi bayan su ba wanda za su nuna musu muna tare da ku mu kare ku babu wannan wannan shi yasa ba za su yi fuskantar su ba to abin da yafi dalili na bayan haka kuma idan akwai wanda suke da ra'ayin musulunci tunda an yaƙi iyayen su an kashe su to ba za su iya musulunta ba saboda haka abin da yafi shine a bar musu garin su annabi ya je wani gari daban ya gama kimtsawa da shiri sai ya dawo idan ya dawo musu to lokacin kuma za a gane wane ne cikin su wanda yake da ƙarfi kuma wane ne a cikin su wanda yake Allah yana tare da shi saboda haka annabi sai ya je ya yi tasalluh bil iman ya je ya yi guzurin imani da kuma ainihin ilimi da Allah ya saukar da shi wanda za a can garin makka ba a saukar da shi ba to bayan da annabi ya fita sayyidina abubakar sun bar sayyidina ali su uku suka rage sai su biyu suka fita aqama bi amrihi lahuma sayyidina abubakar da sayyidina umar sun zauna a garin makka da umarnin annabi gare su annabi ya ce da fulan ku zauna
سيدنا أبو بكر شيني أقوى أصحاب رسول الله شيني مبكي كرفين صحابي لأن النبي كده شيء تفسر إيماني ليه تفسر تيمكوني تفسر منين بائر انصار سيدنا علي كما كان ينصر سولاك أقوى أمانوني دكاين جماعة سيدنا علي يا سندشي سولاك زي زونا يرغب متاني كاين سو دونك جنوين أمانة شيني أقام بأمره لهما sun zauna ne saboda umarni da ya musu wa illa man i'taqalahu al-mushrikuna qurb kuma babu wanda ya tsaya bayan sayyidina abubakar da sayyidina ali tare da annabi sallallahu alaihi wasallam in banda wanda ainihin mushrikai suka kulle shi a matsayin tilas a cikin sahabbai akwai wanda mushrikai sun daure su sun da daure su na azabtar da su ba wanda zai kwace su a hannunsu saboda haka a matsayin ƙurhan ba sa so kuma an nake to su ma suna nan annabi da sayyidina Abubakar da Umar da sayyidina Ali suna nan da kuma wanda aka kama su an nuna musu ƙarfi aka rike su su ba za su iya fita daga hannun su ba su ma suna nan saboda haka wa inna su da bayan Allah suka rike a garin Makka wa qad a'adda Abu Bakr radiyallahu anhu jihazahu وجهاز رسول الله صلى الله عليه وسلم منتظرا حتى يأذن الله عز وجل لرسوله صلى الله عليه وسلم في الخروج سيدنا أبو بكر أعد يي واتو يي تاندي يشريا جهازه كاين تفيانسا كلمة جهاز شري لكاين تفيانكا وذاك دي كي كاسوانشي وذاك يتفيانكا تتزومنشي كداو وذاك يتفيانكا يكاورا duk waɗannan abin da zaka shirya shi ne jihaz da kuma jihaz annabi kayan tafiya kan annabi sallallahu alaihi wasallam yasa qur'ani yake falam ba jahazahum bi jahazihim ja'ala as-siqayata fi rahli akhi muntadiran ya gama shirin sa da shirin annabi sallallahu alaihi wasallam da tafiya yana jira yana muntazira yana nan yana jira sayyidina abubakar mutum ne wanda yake an san shi da nutsuwa kuma an san shi da hakuri حتى يأذن الله عز وجل لرسوله في الخروج هل لو كنت إلا الله ما أبكى زي إذني كما ننسى تكن فتاة شوى وفتاة كبر نسك رجل فلما كانت ليلة وترى نادى الدري وترى نادى الدري هم المشركون بالفتك برسول الله مشركي سنينية سن كل نية سن نزاسي فتك نيما نك الفتك وتزاسي يودره da ha'inci ta hanyar kai masa hari da farmaki na banzata wato shi ne fatk a nuna maka kaman ba a damu ba amma kuma ana nan ana maka shiri saboda a kama ka a faɗa maka shi ne bin fatki ga rasulullah sai masa harin banzata wa arsadu ala albabi aqwama sai suka zabe wasu matasa majiya karfi da makamansu matasan da sun san zuciyarsu ba ta sai da rahama a sai suka tsaye da su a bakin kofa su tsaya bakin kofa kofar kallon inda zai fita aka cika shi da sojoji matasa ba inda zaka fita wa arsadu ala albabi aqwama wasu mutane amma ba wai suna da yawa sosai ba aqwama tana da kan adadi haka amma ba mai masu yawa sosai ba inda an ce qauman su ne masu yawa amma aqwama jam'u qilla idza kharaja alaihim qatalu wato wannan khutba ta su shirin da suka yi tsarin da suka yi shine idan ya fito musu su kashe su wato sun dauki al'amarin Allah sauki wato kaman Allah wato ba zai kare annabin sa ba in ya fito muku ku kashe shi fa idza kharaja alaihim qatalu wannan shine shirin da suka yi fa lamma kharaja alaihim lam yarahu minhum ahad a yayin da ya fito musu sai ya kasance babu wanda ya ganshi daga cikin su shi yasa kullun idan Allah yana tare da bayinsa to kai kar ka shiga cikin layin da wato zaka halaka wato idan Allah yana tare da wasu ko wani ko wata ko wasu al'umma to in ka ce zaka yi musu makaru na ka halaka su ko ka cutar da su to wannan makaru na ka zai koma ya zama sa'a a kanka zai zama sa'an su a kanka ba wai zai zama sa'an ka a kansu ba shi yasa wani malami yana cewa ko kadan
baya daga cikin hikima mai rauni ya tare wanda yake da ƙarfin da zai iya inganta shi ya cutar da shi. Idan kai mai rauni ne misali, sai ka ce to bari ka tsokanin soja za ka yi wasa da soja, kaga a ƙarshe dai abin ba zai daɗi ba. فشين فلما خرج عليهم لم يره منهم احد ثم خلص الى بيت ابي بكر. فقال سي النبي يكي خلص بمعنى ذهب ووصل ياتي يكي جدا سيدنا ابو بكر الصديق لا يقدر جدا سيدنا ابو بكر سيدنا ابو بكر الصديق wannan da yake nuna mana abin da yake nuna mana shine idan mutum ya shiga halin sanadi to yana buƙatar mutumin da ya amince da shi ya gamsu da shi wato li yuhaddi min rawi saboda ya kwantar masa da hankali. Kuma idan mutum ya shiga halin tsanani baya mika kansa sai inda ya amince cewa ba zai taɓu ba. Kuma lokacin mutane mafi yawansu fiye da kashi 90 mutanen kirki sabanin zamani yanzu zamani ya lalace a yanzu. Fa kharaja min khawkhatin fi dari abi bakr laylan da shi da sallallahu alaihi wasallam da sayyidina abubakar sai suka fita daga window. Khawkha shine kowa kamar window kenan kamar nan haka ne. Sai suka fita, idan suka fita daga kofa ai za a gane sai suka fita daga window a cikin gidan sayyidina Abubakar laylan ta daddare. Kaga ga hanyar da suka fita sun barda kama lokaci sun barda kama lokaci da daddare hanya kuma wato ainihin kowa wanda yake shine khawkha. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kare masa wannan martaba lokacin da aka zo Madina ga gidajen sahabbai suna kewaye da masallaci kuma suna da hanyoyin da za su shiga masallaci. Kowane gida yana da hanyar shiga masallaci. Annabi ya ce a rufe kofar kowa zuwa ga masallaci banda na Abu Bakr shi a bar shi haka bar shi a gobe. Fi dari Abi Bakr laylan wa qad ista'jara Abdullah ibn Uraiqit. Akwai wani mutum ba musulmi ba kafiri ne amma shi khirit ne shi khirit ma'anar khiriji ne masanin daji masanin hanyoyi. Misali idan ka je sahara in kai ba dan kasa ba to za ka iya ka mai bakon ka tsira sai ka halaka saboda sun san suna bin taurari inda daddare ne ta hanyar tauraruwa sai su je gari da za su bace. Allah ya ce wa alamat wa bin najmi hum yahtadu wato suna hidaya suna gane wuri da annaji. Idan kuma da rana suna sun san da suke bi sus abinda ake kira ma'alimu tariq alamomin hanya da za su bi sai su kai su. Mai masanin wannan ilimi ana kiran sa mai al-khirit al-khirit sallallahu alaihi wasallam al-khirit. To shi ne Abdullah ibn Uraiqit amma shi ba musulmi bane. Yasa wasu malamai sun ce idan kafiri yana da sirri yana da amana to ana iya sirri da shi zuwa wani lokaci ba na dindindin ba. Baka riƙe kafiri amininka abokinka ka yarda da shi kaza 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 ila akhiri. Wasu sun yi haka kuma abin ya ƙare da rayuwarsu. To amma za ka iya yin kafiri wanda ya san sana'a za ka yi amfani da shi iya sana'arsa. Kafirin da zai yi maka wani abu za ka yi amfani da shi iya wannan abu shikenan amma ba wai dindindin ba. To duk da cewa sunan shi Abdullah amma ba musulmi ba ne Abdullah ibn Uraiqit sai suka ɗauke shi haya sun biya shi. Wa kana hadiyan khirritan ya kasance hadiyan mai shiryar da mutane a hanya. Idan za ka je gari baka gane wuri ba to shi zai kai ka ka biya ki sallame shi sai kai ka kamar mutanen da suke tsallakar da 'yan gudun hijira a yanzu nan Afirkawa daga Najeriya ƙasashe daban-daban musamman Lagos da sauran gurare. Kaga ana zuwa ƙasashen Turawa suna zuwa ƙasashen Turawa ko mutanen da suke tsallakar da shi ana kiransu muharribu. Haka idan kana so ka bar Iran za su tsallakar da kai, in kana so ka bar Siriya za su tsallakar da kai. Akwai kuma lokacin da aka hana shigar da mai tsakanin Najeriya da Kamaru da Chadi amma akwai mutanen da suke shiga daji suna ɗiban mai jarkoki jarka dewa akan mashin ko cikin motoci a daji za su bi gari kaza gari kaza gari kaza kuma duka wato su tsira da shi wayannan kana kiran su muharibu. Ko kuma mutanen da suke ta haribin kuɗi wato kaman ƙasashen da suke kewaye da Iran suna aika mutane irin wannan haribin su kawo musu dala inda an hana su shigar da kuɗi
saboda yanzu haka kudin Iran 2 man 58,000 kafin ka baka dala ɗaya, 58,000 sai ka bayar, kamar ka bada 100,000 na Najeriya misali sai ka baka dala ɗaya, miliyan ɗaya dala 5. To ya kasance hadiyan khirita, al-khirit shine dalilul hadar, masanin hanya haziki, mahiran mahiri sosai gwagagge kwararre, biddilalati ila ardil madina, ta hanyar nuni da ishara zuwa ga garin Madina. Wa aminahu ala zalika, annabi da ainihin sayyidina Abubakar sun amince da shi akan haka cewa zai tafi da su, kuma ba zai ci amana ba. Kafiri ne wanda yake akwai alƙawari akwai amana, ko ba dan komai ba, dan ciyaye sana'ansa ma, dan ciyaye sana'ansa ma ya kamata a ce ya ciyar. Ba fanka ne? Kusa fanka ma? A'a, kusa fanka nan. Wa aminahu ala zalika ma'a annahu kana ala dini qawli, duk da cewa yana kan addinin mutanensa, ya kasance yana kan addinin mutanensa, ba wai addinin annabi bane, addinin mutanensa kuma shine kafirci ai ko, to ya kasance yana kan addinin mutanensa. Wa sallama ilaihi rahilataihima, kuma sun miƙa masa ababen hawan su guda biyu, ar-rahilataini shine raquma guda biyu, annabi yana da taguwa, sayyidina Abubakar shi ma yana da abun hawa, sai suka sallama mai sun miƙa masa cewa ga ababen hawan mu guda biyu, ka je ka dan shirya kimtsa suka shirya ka sa musu rahal sirdi da wasu abubuwa da ake duka, sai suka miƙa masa. Wato wanda ya nuna mai kenan, me kuka fahimta nan? Aikin Allah akwai buƙatar tawakkuli, ba wai za ka yi ta zunzuru ta wayo duka ba, akwai inda wayonka zai amfani, akwai inda kuma tawakkuli sansa, kaga anan in dai wayo ne bai kamata zai harka da shi ba, to amma babu wata hanya sai wannan, yawwa, saboda haka akwai tawakkuli, akwai buƙatar ka yi tawakkuli a rayuwarka gaba ɗaya ta addini. Na'am, wa wa'adahu ghara thawrin ba'da 30, sai suka yi alƙawari da shi za su haɗu a ghara thawrin, wani dutse mai suna thawr, za su haɗu a kogon wannan dutse, akwai wani kogon sananne da za a haɗu a wajen bayan kwana uku, daga yau zuwa kwana uku mu haɗu a can. Falamma hasala fil ghar, a yayin da suka kai kogo, annabi da sayyidina Abubakar, amma Allahu ala quraishin khabarahuma, sai Allah madaukaki ya makantar wa quraishawa da labarin su, quraishawa ba sa jin labarin su, ina suke, ina suka tafi, ya abin yake, duk ba wani cikakken bayani. Falam yadru aina dhahaba, ba su san ina suka tafi ba, suna gari ne bayan gari ne, sun kai Madina, suna hanya a hanyar dama hanyar hagu, ya al'amari ya kasance ba bayani. Wa kana Amir ibn Fuhayrata yuriqu alayhima ghanaman li Abi Bakr, akwai wani mutum ana kiransa Amir ibn Fuhayra, wannan Amir ibn Fuhayra yuriqu alayhima ghanaman li Abi Bakr, wato shi ya kasance yana ta kai komo da akuya na sayyidina Abubakar kamar garke guda, sai ya zo da su kusa da kogo, in ma wannan kafa kafansu da kafan ainihin dabbobinsu da suka hau, sai akuya su taka su ɓatar da su, kuma sai ya zaga sai ya yi kiwo a wajen kamar ba kowa, kuma daga nan sai ya tatsa madara kuma ya kai musu. To kaga da haka ne wato rubai da yadda suka sha wahala. To wa kana yurihu alaihi ma ghanaman, ya kasance yana ta kai kogo yana banda sawo da ainihin akuya, kuma kiwo da akuya yana da cikin abin da idan duniya ta saka gaba kana iya banda kama da shi. Mataimakin Saddam Hussein mai suna Izzat Ibrahim Ad-Duri, lokacin da aka sa shi gaba ana neman sa, kawai nemi akuya sai ya yi kiwo da su, sai ya kiwo ya zo kusa da ƙauyuka ya rufe ido da komai, amma da ba san shi ne ba, wani lokaci ya gamu da motoci da bindigogi sun fita sun je suna neman sa, amma kuma ga shi nan cikin ba su gane. Wannan da aka shi wasu Abubakar al-Baghdadi shi ma yana kiwo da akuya, sai ya fita daga ainihin rami ya je kiwo da akuya sosai, so sama duk sun kiwo da akuya,
wajen toro bora da ake ta ba wai ya dade sosai a toro bora ba, yana kiwo da akuya saboda ya sha kasa yake so. To ya Abi Bakr wa kana asma'u illatu Abi Bakr, sai ya kasance Sayyida Asma bint Abi Bakr ummu Abdullah ibn Zubair matan Zubair yar Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anha iyayen Sayyida Aisha ta girbe ta da shekara 10 wanda tana da yaya guda hudu, tana da Abdullah ibn Zubair wanda yake malami kuma shugaba ne a wancan lokaci, tana da Mus'ab, tana da Ja'far, tana da kuma ainihin Urwa ibn Zubair, wanda duk ita ta haife su jikokin Sayyidina Abubakar. Ita kuma aikinta shine tahmilu lahu mazada ila al-ghar, za tana daukar guzuri ta kai musu zuwa ga kogo, ta zo musu da abinci, ta zo musu da ruwa a cikin wani usulubi da wata hanya da wata irin tafiya da asiri ba zai tono ba. Wato shi yasa kullum wato mutum idan yana da wayo to zai amfana, zai amfana da wayo, idan kuma wayon nan naka ba kai amfani da shi ba to zai zama cuta gare ka. فشينا تحمل له مزاد الى الغار. وكان عبد الله بن ابي بكر عبد الله بن ابي بكر سيدنا ابو بكر ينال اتاسنا عبد الله بن ابي بكر يتسمع ما يقال لمكه شي كما يارو ني با ادامو دا شي با سي شيغا غارن مكه يجي يزونا دا يارا دا متاسا دا صوفي شيغو جن جداجن متا صوفي ينا جن لاباري دان لا كان اسيري ني شي وندا كو كنا داوكان شي غلما wato dan arewa yana da wani irin kokolwa da abin zai baka haushi. Wato wani lokaci kawai sai to astaghfirullah kai an mai da balada, wato abin da yake akwai shi yana da asal a musulmi, sai kaga mutum ya zo ya kore ba kaza addini kamar addinin da shi ya san shi, ba kaza addini wace maka ba kaza addini, abin da baka sani ba ya zaka ce ba ka kore abin da ka sani baka sani, to dan me zaka kore? Ka ce ka kore rashin sani, ka ce kai baka sani ba, ka kore ilimin ka da abun ban sani, amma ba wai babu addini ba. Ibn Taymiyyah ya ce ba kaza addini so bakwai, kuma ya ci gaba da karatu sai da ya gane cewa abin da yake babun nan yana nan da dalilin sa tabbataccen abu, sai yake to daga yau bazan sake cewa ba kaza addini ba, sai dai yake ta iya sanin sa ban sani. Kinsa za ku ji Ibn Taymiyyah ba ya cewa ba kaza cikin addini, amma idan ya zo kan al-aqliyat abin da shafi ilimin kokolwa a cikin da tafansa irin su bayan misal zahmiya irin su tarot ta'arud al-aql bil naql, da inda yayi magana kan aqliyat wannan zai fada, zai ce wannan lam yakul bihi qa'ilun min al-mutakallimin, ko kuma wannan lam yakul bihi qa'ilun min ahli al-qarn al-awwal, ko abin da ya kama da wannan, wannan sai kore gaba ɗaya saboda wannan abu ne wanda yake ma'ani. Amma ka ce ba ka za addini to alama ce ta jahilci, to kaga wannan. Kuma abinda mutane suke faɗa akan ka idan kace ka toshe kunne baka ji, to zaka zo kai magana da zaka taimakin baki kai wa masoyi kuma yarfe, zaka zo kai magana da za fahimta ashe kai wawa, za a zo ai zaka zo kai magana ashe baka da alƙibla, ashe baka da tunani. Amma idan kana sanye da abinda ake faɗa, to duk lokacin da zaka yi magana to ka san yadda zaka rusa ƙarya, ka san yadda zaka tabbatar da gaskiya. Kuna fahimta da kyau? To Abdullah ibn Abi Bakr ya tasamma'u, yana ji ya je a wannan anguwa, ya ji ya je wannan guri, ya ji kaza, ya ji ya ji me ake faɗa, ma yuqalu bi Makkah, abinda ake faɗa garin Makkah. Idan ya ji to sai ya haddace ya rike, sun bai yazhabu ilayhima, sai ya tafi zuwa gare su bi zalika, da wannan labari ga abinda ake faɗa ba, ma'ana shi wannan Abdullah ibn Abi Bakr shine jarida ta wancan lokaci, shine dan jarida mai jin labari, kuma shine dan da kan asiri, idan ya ji sai ya haddace sai ya zo ya gaya musu. Idan ya zo ya gaya musu, misali idan suka je, idan ya je ya same su suna tattauna cewa mutanen nan ba sun bar gari ba, amma muna gani kamar wajen gharu sawur ne, ya kamata gobe mu kai farmaki. In ya zo ya gaya musu bayanin nan yana da muhimmanci ko babu? Yana da muhimmanci. Sai ka ce kar a faɗi ko baka so ka ji komai, kai za ka yi saboda Allah ne, ai saboda Allah nan da kake faɗa tana kewaye da haɗarruka masu yawa, sai ka kau da su kafin ka iya yin saboda Allah. Ai saboda Allah ma ba bulus ake yin ta ba, ana yin ta ne da hange, ana yin ta da shawara, ana yin ta da basira, da addu'a, da ilimi,
da kuma auna lokaci da auna wuri da me zaka ce ila kai saboda Allah ba abin da yake ta sana yi shi yasa zaka ga malam Usaimin yana cewa masu addini galibi zaka same su da gafala sakaci gafala hadari ya zo kaman ya shiga wato bakin su ko idan su amma ba sa ankara yace za a yi zaka same su da husnul qawiyya wal ghafla zaka same su da cicciwar niyya amma yafi akwai gafala wannan kuma ba haka ke so gafala kullun kana zargin ta ne abin zargi ne ba abin yabo ba yace sun bayya zabo ilahi ma sai tafi zuwa gare su yahtarizani minhu yahtarizani minhu idan suka ji labari aka zo aka faɗa musu yana leƙawa zai gaya musu sai ce fa ya ji kaza ana cewa kaza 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 ne da sauri sai ya tafi kuma zai ce zai zo lokaci kaza saboda me saboda yahtarizani saboda sai hattara idan kana da labari kana da karfi in baka da labari kana da rauni saboda ka yahtarizani min wato suna hattara suna wato sa'ido su ga kar abu ya shafe su shi yasa akwai wani general Allah ya kiransa John Bagot Glob kuna yi duba ce John Bagot Glob haka ake kiransa da lalata mutumin Britaniya an baya zauna a ƙasar shi ne shugaban sojojin Palestine da inda Isra'ila take yanzu da ainihin al'urdun da Suriya wannan yanki shi ne hafsan soja da yake wakiltar wannan duka bai wakiltar sarkin Burtaniya da ya mutu al-Malik George wannan mutum an haife shi ƙarshen ƙarni na 19 ya fara aiki a ƙasashen Larabawa tun shekara ta 1915 bai mutu ba sai 86 da ta wuce wannan gurbi wannan mutum ya rubuta wani littafi sunan littafi الغزوات العربية الكبرى من يمن يأكي لأينه من يمن يأكي للعرباء أجكيانو نتشيوا شيء أمتين سنة نجنر على سوجا بيغا متوم دي سن يأكي كما متوم كقوة بيغا متوم دي سوجا رينا حقيقة نكر شيء كما متوم كقوة نفر كو شيء نعلم صلى الله عليه وسلم ايش اللي شيء نسير تعونه na uku shine sayyidina Muawiya sai an ce to me yasa ka tsallake Abubakar ke sayyidina Abubakar shi mutum ne wanda yake wato yamilu ila tafuyyat wato zai kira sojoji sai ya ce musu ga abinci ga makamai ga jakuna ga duk abin da kuke bukata ga shi to amma idan kuka je ku sai da za ku yaki wato yana bar wa sojoji su tsara yadda za a yaki amma sayyidina Umar ba haka ba yake sayyidina Umar shine zai tsara muku yadda za ku yaki zai ba ku duk abin da kuke so kuma yana sa baki cikin karamin kabu ko mai kankantar shi inda ya shafi shafi yaki da musulmi sai yana sa baki yake saboda ka sayyidina Umar babu yana sanin tafi yana samuwa ana kiransa al-ghazawat al-arabiyyah al-kubra da ainihin John Bagot Glob wanda ya aiki wanda lokacin da yake yana cikin aiki sai aka nada sarauniyar Ingila da ta mutu sai yake ta an kashe musu kasan ke wanda yarinya za ta kashe musu kasan kuma ga shi ta kashe musu kasa ita Burtaniya ta kare shi wannan mutumin yana jin larabci fiye da larabawa ya zauna cikin larabawa sarkin Jordan al-Malik Hussein shi ya kore shi wanda ya kore shi na duniya ta rikice a wannan lokaci duniya ta ruɗe sosai wuraren su wato shekaru da al-Malik farkon shekaru da al-Malik Hussein ya al-1950 da wannan ba Allah ci yayi ku duba wanda ba musulmi ba suna ci a musulmi waja al mushrikuna fi talabihi ma ila taw sai mushrikai a cikin neme-neme da suke suna neman annabi da sahabban sa annabi da sayyidina Abubakar sai suka zo har wannan garo taw har inda annabi da sayyidina Abubakar suke boye su zo wajen su wama hunaka min al amakin da abin da ya makwabtaka da sunan wurare ma hunaka mana wuraren da suke makwabtaka da ainihin wannan gharu tsawur min al-amaki hatta innahum barru ala bab al-ghar sai da suka wuce ta kofan kogo kaman ga kofa suka wuce haka wa hadha taqdamu
رسول الله صلى الله عليه وسلم وصاحبه دغا دغانسو سن وچه النبي ده صاحبنسا واتو كمان سو تاكاسو غاسو نان غاتي كاو سن وچه هكا سنا دبد دبد سو حازد بما لا سن صلكه سن وچه inda sun yi haka kawai za su gani wa amballahu alaihim bab alghar amma Allah ya makantar da su ba su ga ainihin kofar kogo ba Allah ya makantar da su fadhalika ta'wilu qawlihi ta'ala wanda shine fassara wanda abin da makaranta musamman daga waje al-mushrikun wanda shine fassara ko da abin da ya gabata shi duka shine fassaran illa tansuruhu faqad nasaruhu idan ba za ku ba annabi nasara ba za ku tabike shi akan addini ba da abin da yazo da shi ba to Allah ya bashi nasara ai Allah ya bashi nasara ku duba halin da ya shiga kala kala tarko tarko iz akhrajahu alladhina kafaru lokacin da waɗanda suka kafarta suka fitar da shi zani yaslaini su biyu annabi shine na farko sayyidina Abubakar shine na biyu iz huma fil ghari lokacin da suke cikin kogo إذ يقول لصاحبه سيدنا أبو بكر يا دام هنكر سياتاشي لو كنت تسوك أي كسر هنكر سياتاشي بعد دن شيبا ياتاشي ندن لا في أكال نبي سكما دن أهل إذ يقول لصاحبه ينا فتا وأين صاحبه ديغا هنكر سياتاشي سيدنا أبو بكر لا تحزن كده كي بطن تشي كو صبر كنك كو صبر إن الله معنا اللي الله ينا تعلم Allah yana tare da mu da kiyayensa da iliminsa da mulkinsa yana tare da mu da iliminsa da kudaransa da iradarsa kuma Allah yana tare da mu da yaddansa ko da babu abin da zai same mu fa anzalallahu sakinatahu alai sai Allah ya saukar da ainihin natsuwan sa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Annabi Bakar shi kuma ya nutsu da ainihin natsuwan da Annabi yayi masa bayanin da Annabi yayi masa wa ayyadahu bi junudin lam tarawha ya karfafa shi ayyadahu qawwahu bi junudin da sojoji da bakwa gare su su ne mala'iku Allah ya turo da mala'iku lokacin da sun yi wani motsi da mala'iku za su nike su jinin su ma ba za a ga inda yake ba waja'ala kalimatal ladina kafaru sufla Allah madaukaki ya sa kalman waɗanda suka kafirta ta zama kalma ce sufla kalma ce wa tsatsiya kalma ce da ta yi ƙasa ta wulaƙanta ba kalma ce sharifa ba ko adiya ba kalma ce sufla zalila wa kalimatullah hiya al-ulya kalma ta Allah madaukaki kuma ita ce kalma madaukaki da wanda ya so ta da wanda bai so ta duk zai kenta sama da mu musulmi da muke son kalman Allah da mu muna so muna kuma girmamawa da wanda ba sa so duk sama za a ga wallahu azizun hakim lalle Allah madaukaki magwayi ne idan ya tashi ga mu baya gagaransa in ya tashi ga mu baya wuce dan lokacin da ya tsara wa kansa yansa kuma buwaya ba hikima ta zama garaje idan kana da karfi amma baka da hikima to na kasashe ne Allah yana da hikima tare da menene buwaya yana da buwaya tare da me hikima ko kana da karfi ka sani cewa hikima ita ma karfi ne hikima ba rauni bane hikima ba rauni bane in kana da hikima kana da karfi وذلك ان ابا بكر رضي الله عنه لشده حرصه وان كما يفعل ne lokacin da sayyidina Abubakar Siddiq saboda tsananin kwadayin sa duk lokacin da kwadayin alheri ne idan kai kwadayi akan alheri to kwadayin ka abun yabo idan kai kwadayin abin da yake ba alheri ba sharri to abin da yake baka hatta barra al-mushrikin barra al-mushrikun sayyidina Abubakar yayi kuka lokacin da mushrikai sun zo suna wucewa kusa da shi كسر عن النبي وقال يا رسول الله يتي يا رسول الله يتي لو أن أحدهم نظر موضع قدميه لرآه يا رسول الله لا ينسو زيكا لي إلا لقا دقنسا سكي لا زيك سنك يدى في سكنسا أقصى يكن لي لقا دقنسا ويا سنسا لا زي قمو إنسان قمو كما بامر مكامي سنة مكامي كما ذا سيادة دوني محمد بايتي الله لا تعرض شما ميسا زيكو يا شنكو قمو saboda galiban idan bidaya ta yi wahala to ƙarshe zai sauki amma idan bidaya ta yi daɗi to galibi ya ƙarshe ba zai daɗi ba fa qala lakum kuma duk wannan tarbiyya ne Allah yake ba annabi ana tarbiyyantar da shi ya shiga wahala ya fita saboda ya iya daukan nauyin al'umma
فقال له النبي صلى الله عليه وسلم سلم صلى الله عليه وسلم كده يا أبا بكر ما ظنك باثنين الله ثالثهما. يا أبا بكر ما ظنك باثنين يا زتنك يكي يا كيكي غني متنبيو وند الله ما تبقى كشينا نتكوسو ظاهري كان غني مو بيو أما كسني كو أيده بجنود لم تروا وأيده بجنود لم تروا mu biyu ne amma Allah shine na uku ba abin da zai same ku kun ta dankalin kaga wannan mai kenan tawakkul walam ba kana ba'da salas ayayin da ya kasance bayan kwana uku duk wallahi ya faru cikin kwana uku bayan kwana uku ja'ahuma ibnu uraiqat bil rahilatayn farakibahuma ibnu uraiqat abdullah ibn uraiqat al mushrik wanda ba musulmi ba ya zo musu da ainihin dabbobin su ababan kawar su guda biyu sai su kawo وأردف أبو بكر عامر بن فهيرة سيدنا أبو بكر يا دوكي يا قوي عامر بن فهيرة وانشان عامر بن فهيرة وانديكي كيو ولا أخو ينسقه سي قوي شابا ينسى وسار الديني أمامهما على راحلته سي كسنشي الديني الديني شين أينهم عبد الله بن عبد الله بن أريقط أسد لك قبيلا واتو بني الدين بني الدين وصل لك تلي لا رباوة ما سوى أسدي ما سوى تتاوان كرشي لك تلي سوى أقول أبو الأسود الديني وأبو الأسود الدؤلي ينا لك تلي تو جاءهما ابن أريقط بالراحلتين وسار الديني أمامهما سيشي ونن مثلا أن ابن أريقط ياتي أغبنس على راحلتي أكن قبل هون زجمان على هون وجعل قريش لمن جاء بواحد من محمد وأبي بكر مئة من الإبل قريش واسم واري ونتوكيش فبيد أمريكا سكي ينزو أتي مليون ثلاثين مليون قوم مليون قوم يلولا وان دي نيواني كذا بعد بيان يكن سينا ركب تو قريش سكا واري wani kaso na tukunshi ga duk wanda ya zo da annabi ko kuma sayyidina Abu Bakar idan har za a zo da su to ai tun farko ma Allah bai turo shi annabi inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu sun ce za a baka raquma dari saboda babu kudi mai arziki kamar babu kudi mai kyau kamar raqumi kuma raqumi shine asalin kudi a wajen larabawa ba azurba da zinari ba musamman abadin diyya babin diyya shine kamar da fuqawa suke fada shine al aslu wa tawfid diyyati huwa al ibil shine al ibil amma bin da shafin baqar wal ghanam wal dhahab wal fidda wal huli wanda dusuna shiqiyam bai kai ga kuri ba shi yasa ana ainihin diyyan dan kalam da yake yana da tsada to idan ka kashe shi zaka kawo kudi mai tsada dan a farshe shi a madadin sa فلما مروا بحي مدرج اي عند سكا وجه تا وني ان تا وني بحي الحي انا كان ده في قبيله كو انغوا انغوا الله كيران سا حي قبيله ما انا تنا كيران تا الحي اي عند سكا شوده تا وني انغوا كو كما تا قبيله الله كيران سو بني مدرج مدرج تو ادهي لوكاشي اكو وني متن يا غنسو شينه بصر بهم سراقه ابن مالك ابن جعشم suraqa ibn malik ibn ju'shan wani mahayi ne masanin daji ba shi da tsoro sai ya gansu wato cikin tafiyan su sai suka samu wani gari wani anguwa a hanya wanda wannan kabila mudlic anguwan su kenan sanin ka bar su da ja kafin ka kai mina ya kai kauyuka to da suka wuce kuma dama shi wannan suraqa ibn malik ibn ju'shan yana daga cikin wanda aka baza su tunda an ce za a ba da raquma 100 to kaga hanyar hanyar kudi ya samu kenan fatahi ya samu to kuma shi wannan suraqa ibn mudrij duk da cewa shi ba ba quraishi bane amma yana daga cikin garurukan da suke kewaye da garin makka kuma yana daga cikin banu mudrij a banu mudrij shine sarkin su kuma mahayi ne kuma ya hada baki da ainihin cikin gari kamar da ko yanzu ma adatan kauyukan da suke bayan gari
abin nasara ne gare su a ce mutum ɗan ƙauye tun yana da wani mutum a nan a cikin gari ko kuma ya hada kai da shugabannin gari yana gani kamar wata izza ne. To basra bihim surafatu ibn malik ibn ju'sham sayyidu mudlik shine shugaban kabilar mudlik faraki ba jawada da ya gansu sai ya hau dokinsa wasara fi talabihim sai ya gudu yana tafiya yana da zafi zafi yake tafiya wajen neman su. فلما قرب منهم اي عند يكسد سو غاشي غاسو سنا كلن سا ينا كلن سو ينا غني راقوما دري ان كاما هانيان سو دچو دچو وسمع قراءه النبي صلى الله عليه وسلم ابو بكر لوكاتين النبي ينا دا غن غدا دا النبي دا طبيعان سا اذا ينا حي اكن دبا زي چغبا دا قرات ان دا يا هو اكن دبا تو زي چغبا دا قرات ونا فلا كو دي وني ابو ان با ينا تفي هكا كو تو ياجي النبي ينا قراتو سيدنا ابو بكر shi kuma ba karatu yake ba yuksirul intifat sayyidina abubakar kamar da an fada a rayuwa bashi da abin da yake da muhimmanci a duniyar ce ba wani abin da yake da muhimmanci da hankalinsa zai tashi kamar a ce an taba annabi sallallahu alaihi wasallam bashi da wani abu da zai daga hankalinsa kamar wani idan kun lura tunda aka fitar sayyidina abubakar hankalinsa a tashi yana ta bashi hazo ana ta nutsar da shi annabi yana karatu سيدنا أبو بكر هنا وي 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 حذرا على رسول الله كذلك سبلا حتى لا تورو كرو لا بيشافي النبي سبلا النبي متل لون ديك إذا الله سأشوف الله سامو إرنسا متل يك شيء أكوي إنسان يعوض أكوي إنسان لا يعوض أكوي متل من لا إني أموت يوم ذا هاي في إرنسا ذا هاي متل قوم أكو ماذا سي أبل ديك ما ذا سي ليش أكوي متل من لا إذا الله سأشوف كم با بلا سامو إرنسا akwai kuma wanda za a samu irin sa amma sai an dade sai kun yi shakaru kun ji jiki to kaga mutane haka suke a babin ilimi ne babin kudi ne babin sarauta ne a babin kirki da kyawa wanda biyu a babin zumunci duk za a samu wani wanda idan kun yi wasa da shi ya bace a hannun ku to kun samu matsala asali mutane hadin kan mutane ma asali mutum ɗaya ne yake dinka ba wai mutane da yawa yanzu da zan a kawo mutum 100 a ce mana mu yi meeting mu hada kai ba za mu yi amma mutum ɗaya zai jagorance mu kuma duk mu bi shi kuma mu hada kai to irin wannan saboda kai yana tsoro wa huwa sallallahu alaihi wasallam la yattafi annabi baya waiwaye wai sam annabi baya sam kaman ba wani abu da yake faruwa fa qala abu bakr ya rasulullah sayyidina abu bakr yana cikin damuwa yace ya rasulullah hada surafatu ibn malik qad rahaqana ya rasulullah ga surafa ibn malik ya riske mu رهقنا اي لحقنا وادركنا ادرك يا يا رسول الله فدعا عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم فساخت يد فرسه في الارض سي النبي صلى الله عليه وسلم ياي مسا الدعاء ياي الدعاء كنسا فساخت يد فرسه في الارض سي كون سان دوكي كفن سا نغبا idan kai ka lura sosai sun bambanta da nagaba na gaba ba kafa wajen laraba ba kafa bane hannu ne na baya so ne kafa yasa ka duba na baya suna da tsayi fiye da na gaba kuma suna da guwowi har guda hudu sama sama can haka guda biyu kasa ma akwai ko yawwa kaga akwai saboda mai saboda na baya zai tsaya kansu ba zai tsaya kan na gaba zai tsaya kansu zaka ga na baya wato duk yadda ya koshe sai ka ga su jijiyoyin su a bayyana suke na gaba kuma sai ka ga arfe kuma ba su da sai kuma akwai nama kuma an yi su da karfi saboda koda ya fadi ta gaba kar abun yayi masa tsawo ya fadi tunda bai cika faduwa ta baya ba sai da ya fadi ta gaba ko nan gefe ko haka gefe to da ka doki shi ma Allah madaukaki ya tsara shi sosai wal ajiyatu dabha wal wuriyatu dabha sai zama kafafuwansa guda biyu sahat fil ard ay tamasat ghasat wa tamasat sai suka nutse a cikin kasa me yasa na baba sun inda bayan da suka nutse yana iya fitar da su saboda suna da tsayi kuma zai dogara akan wannan ka zai fitar da su amma na gaba ba zai fitar da su ba dama kafin ya iya fitar da na gaba ya fitar da na gaba sai ya dogara akan na gaba to gaba ɗaya an rike su sai Allah ya kawo mai jinnar da nan kaga kun ga tawakkuli ko da tsarkin zuciya da tarayya da Allah yawa ta yada farasihi kafafunsa na farko na gaba
suka nutse cikin kasa fa qala qad alimtu anna alladhi asabani bi du'aikum to amma mutum ne mai hankali mai basira wanda idan abu ya faru zai tsaya karance shi da kyau sai ce tabbas na sani wannan abin da ya faru da ni da addu'an ku ko ne kuka yi min addu'a wannan abu ya faru da ni fad'u wallahi li roƙa min Allah har ya san Allah roƙa min Allah amma ni zan yi muku alƙawari wanda kuma tabi'atan an san balarabe da sirri an san balarabe da kiyaye alƙawari idan yayi maka alƙawari to koda zai mutu zai kiba an san su da wannan ba ba ciki daban zahiri daban laraba suna da taurin kai sosai kafin ya yadda da abu shine yake da wuya amma idan ya yadda kana nan baka nan zai yi shi da kyau zai yi shi fahimci wannan da kyau wannan tabi'a min tabai'i al-arab kuma tabi'a ce ta dukkan kabilun sahara qaba'ir as-sahara haka zaka san suna da jalat karfin jiki da kuma karfin zuciya da karfin magana karfin magana yana farawa daga magana daya idan mutum maganarsa daya ne to zaka samu dun maganganunsa da ra'ayoyinsa dun masu karfi idan mutum ka same shi da maganarsa biyu to zaka samu ra'ayoyinsa da maganganunsa duk basu da karfi basu laushi duk lokacin da maganarka daya ne to kafi kamala duk lokacin da maganarka biyu to kafi zama kaman mace mace zama baka da kamala fad'u wallahi li wa lakuma alayya an arudda an-nasa ankuma kuma kula da alƙawari da zan yi muku shine zan mai da mutane daga gare ku duk mutumin da dai karo da shi zan ce mato ba ta nan bane kai can misali kaman in dai ta hanyar madan lani misali shine hanyar da mutane suka bi sai ce ta a mutanen da yanzu na ji labari ka ta gurfata zan gurfata ko zan gurfata na san kun san fada ma biki ko to gurfata da akwai ku bi can ko kuma ya ce musu ku bi can wannan duko daga duko sai aka mu wancan hanya sai ku ta gaba sai ka ga mutane kawai sai su koma can kawai kuma shi ya san ta nan suka bi fada'a lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa wada sai annabi ya masa addu'a sai Allah ya sake shi wannan akhlaq ko ba akhlaq kaga kafiri ne amma yayi alƙawari ya cika amma yanzu ka duba ku duba idan abu ban saki asibiti likitoci ba su da alƙawari sai mutum ya mutu to ku ga abin da ya faru da mu a Maiduguri ko ku ga kasuwa ya ƙone ko mutanen da sun faɗi sun mutu Allah kaɗai ya san kaɗai wanda suka soma da wanda hawan jinin su ya tashi har yanzu kumfa yana fita a bakin su ba su san ba ina suke da wanda aka mutu aka bar su tsofaffi da aka bari wanda suke kula sai ka ga mutum daya da karamin shago amma yana ciyar da mutum goma sha wani mai wheel barrow misali yana ciyar da mutum shida kuma kasuwa ne wanda yake Allah ya sa masa albarka ko baka da shago baka da komai ko kana karfi haka in ka shiga ba za ka rasa abin yi ba muna yara almajirai kanana duk anan muka yi muna zuwa kasuwa muna neman arziki muna neman arziki saboda haka ni ma ina ga wanda suka ci amfanin su to sai ta muku duba daga wancan lokaci zuwa yanzu adadin mutane suke kasuwa nawa ne tun muna kanana ba yana cika ba dan mu yana cika ba wani wuri da zaka zo wayoyi da sauki yana cika sosai Monday market da ake cewa in ma Monday ne shi zaran kasuwa to shi kullum ma Monday ma kawai to muku duba don ba maza da mata kanana da manya an bar su ba komai ba abin da za su ci kuma yanzu kamar yadda wuta ta ci shago shago to mutane suna mutuwa kai kai kamar yadda wuta ta ci shago to mutuwa ma yana cin mutane ne dama aslan mutane ne suke cikin bala'i cikin masifa da imtihani ya ko a tausaya musu ko ba ba to Allah madaukaki yayi musu sakayya wannan kasuwa idan muna gani wani abu ne to wajen Allah ba wani abu bane Allah ya kawo abin da yafi shi duk wanda ya rasa wani abu Allah ya wadata shi ko bokin Allah wallahi khaza'ilu samawati wal ardh amma kan an cutar da musulunci da musulmi an cuce mu wallahi
wanda ya yi wannan abu, idan mutum ne ya yi, ko aljani ne ya yi, ko waye ya yi, to ya Allah ka kuntata mishi, kuma ya kuntata wa ‘yan uwanmu da ‘ya’yanmu da yayyenmu da iyayenmu, shi ma ya Allah ka ɗanɗana masa, ka kuntata masa, shi ma ya ga abu da idansa zahiri rayuwar nan da kake. Larabawa suna cewa alhayatu qurut, a karin magana suna cewa alhayatu qurut, sun ce wannan rayuwar da ke gani ba shi ne, karɓa karɓa ba shi ne, in yau kana da shi gobe kai baka da shi, wanda ba shi da shi yau can kuma shi ne yake da shi, in yau kai ne babba gobe kuma wani ne babba, yau alhayatu qurut ba shi ne, dan kana gani yau ranar ka ne ka yi abin da ka ga dama, to gobe kuma ba tabbas ba ne, ba ta gaba. Allah yana da bayi da yawa kuma yana raba masa ni'imomi cikin lokuta daban-daban. Za a ga natija insha Allah. Allah ce ya yi. وسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يكتب له كتابا. يا تنبي أن النبي صلى الله عليه وسلم شي سراقة بن مالك يربط مسا وسيكا كتابا بعد تابي بني يربط مسا وسيكا دا بياني القول يشكي. فكتب له أبو بكر سيدنا أبو بكر يربط مسا ليس سيدنا أبو بكر يربط النبي بايا رسول yin rubutu ga annabi ci gaba ne ko ci baya, ga shi shi ummiyun ne amma ya gagari duniya gaba ɗaya. Fa kataba Abubakar fi adibin, sayyidina Abubakar ya rubuta ainihin takarda da wasiƙa a cikin busasshiyar fata, a cikin buzu irin wanda aka aske ta sosai, wanda ana kiranta jild, jami'i sai ake jild yau, wanda aka jebe ta bushe yau wasa ciki ya rubuta, kuma dama nan da ake rubuta Qur'ani ya yi ko. Wa raja'a yaqulu linnas, wato yayi masa alƙawari a rubuce, sai ya koma Suraqa ya koma yana faɗa wa mutane qad kufitum ma hahum, na ɗauke muku nauyi ta nan, in dai ta nan ne na ɗauke muku nauyi, sai da na tike na kai bincike kaf ba kowa, Allah ya ba kowa, in dai ta nan ne kankar ku da an ɗauke muku, sai dai ku ta hayi, inda aka hana muku karatu hayi, su je can hayi. Wa qad jaa musliman, kaga wannan mutum tun yana kafirci zuciyarsa mai tsafta, kuma ɗaya ne daga cikin abubuwa da Allah ba zai taɓa yi maka ƙarshe ba, karta mummunan ƙarshe ba, idan zuciyarka yana tare da shi, in zuciyarka yana da tsafta to sai ya yi maka tukunci na kyakkyawan ƙarshe. Wa qad jaa musliman, wannan mutum ya zo yana matsayin musulmi a amma hajjatul wadaa, kan annabi yayi bankwana, hajjin bankwana, hajjatul islam da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, kaga tun wancan lokaci bai musulunta ba, kuma yana nan ga zuciyarsa, to kaga da annabi ya yake su da irin wannan da ba za su musulunta. Wa dafa'a ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alkitab, dama yana so annabi ya bashi wata alama, idan ya zo annabi ya san da shi, kada ce kai daga ina ne, kaza ne, kaza, ka duba hikima, saboda sarki ne shi kansa, ba wai wani gaba garin mutum bane, sarki ne, ya san abin da ya kamata. Da ya zo sai ya miƙa wa dafa'a, ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam wasiƙa, alladhi katabahu lahu, wasiƙan da annabi ya rubuta masa. Fawaffa lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bima wa'ada, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika masa alƙawarin da ya yi masa a cikin wannan wasiƙar, abin da ya rubuta, ya rubuta wani abu a cikin wasiƙa cewa idan ka zo zan cika maka, ya rubuta masa. Wa huwa li dhalika ahli, annabi ya cancanci ya cika alƙawari, kuma Suraqa ya cancanta a cika masa alƙawari, sau da ka daga yanzu suna shi sayyidina Suraqa, sahabi ne kuma gashi tun ka a kafirci ma ya taimaki annabi, da bai taimaki annabi ba lokacin da abubuwa sun canza. Yawwa. Wa marra rasulullahi sallallahu alaihi fi basiri, kun ga annabi da ya bar Makka zai je Madina, kun ga cikas da ya samu, farkon mishkila da ya samu da ainihin Qurayshawa suka zo bakin kogo, mishkila ta biyu kuma da Suraqa ibn Malik, to yana cikin basiri, cikin kaurinsa da tafiyarsa, dalik sai ya ga tanci guda biyu an kakkafa su guda biyu, bi khaymatai ummi ma'badi, wato ainihin tanci guda biyu na maman ma'bad. فقال عندها سيد النبي يي قيلولا او عند كلمه فقال انا كان عارف ان قيلولا قال يقيل قيلولة وانا كان انا كنت بكر انا قال يقيل قيلولة اما اذا كان قال يقول قول وانا كما نزل شيء ما كان
فقال عندها سي أينهم يا هوتا ديدي لو كنت رانا تيتن زافي كلام أو وجنتا ورأت من آيات نبوته في الشات سيتاغا آيات آيوي ألامومي نأل نبشي دسكي تارد النبي صلى الله عليه وسلم في الشات أشتم أقويا تلا دوتا أقويا هننتا وحل بها كما تاغا ألامة أشتم أقويا دتا سلتا أقويتا أقويا دبابو مدرا ba wani abu tare da ita ba wani abu da za a samu da annabi ya shafi bayan ta haka kawai sai hantsa ta cika kawai ci gaba da tatsa kawai wanda ya sha wanda ya sha wanda ya sha wanda kuma madaran da ake tatsa yana cikin madaran da koda za ka yi shekara 500 ba za ka tsaka hantsa ba zai fi karfin ka ba zai maka illa komai sai dai gina ka wancan madara da ake sa a gongani wannan sunan shi peak wannan kaga sunan shi ma peak ba madara sunan shi ba da three crown shi ma ba madara sunan shi ba wani abu ne daban to wannan shi da shuta ai amma wanda ake tatsa shi daga wata tatsa shi ko zaka ka sa tatsa bakin ka ko kwano ko menene ka sha nan take yana da kyau cikin kumfansa ka yana da kyau zai gina ku sosai kuma yana gina ku kwallo da basira musamman kana karyawa da shi in ka tatsa sai ka sa dan zuma kadan a cikin ka ka kada sai ka sha akwai fa'ida sosai yana gina ku kwallo shi yasa alumma da suke shin badara zaki suna da zaka sabanin garin ma da suke cin masara da gari da yandawa kaga shi samu da ta fama mu ganin musulunci har yanzu to fishati wa halbiha shine ta tsanta labanan kaseeran ta samu madara mai yawa abun bai bata mamaki ba fi sanatin mujdiba a cikin shekaran da take da fari busasshiyar shekara da ba komai shekara mujdiba idan kun lura 2008 mun dan sha wahalar rayuwa kadan lokacin da ake ruwan Saudiya ya kafe abinci ya dan tashi in kun lura sa wanda yake kula wannan shekara tana cikin shekaru matsaloli to kaga ma ba da ma ba da shekara ce busasshiya mujdiba min aljadab shine bushewa kenan babu kamar halin da muke ciki a yanzu ba baharul uqud wato wanda abu ya rikita da kokolon jama'a kafin annabi yazo ba abin da ya faru amma da annabi yazo sai kawai gashi wannan ba shi da mana farko daga cikin mujizozin annabi da yasa hannu cikin abinci kowa ma ya ci mutum 1400 zuwa ga 500 sun ci sokar haka kuma wani ruwa da annabi yasa hannu ciki kowa kadan da kawai mutum suna ta sha baya kare saboda annabi sallallahu alaihi wasallam barakatul muhaqqaqa albarka ce tabbatacciya muakkada saboda kama bahar alqul abu ya ba hankula mamaki ya rikitar da hankulan mutane a tsaya nan ko a ci gaba ha to wanda yake so a ci gaba musu daga mu daga sosai ne to wanda ba sa so musu daga wanda ba sa so a ci gaba da karatu annabi sallallahu alaihi wasallam daga hannu sun ji kunya kenan ko وبعدين وقتاً تأكل رمز كلاً شاب ناشر دخوله صلى الله عليه وسلم المدينة شقن النبي قرم مدينة يا نبي شقن قرم مدينة يا أمر أصفى قدانا سكي الزمج يجي وقد كان بلغ الأنصار مخرجه من مكة وقصده إياه تبس لاباري يا كي بلغ يا كي أنصار مخرجه من مكة في تنسر غرم مكة تي ويا بر غرم مكة لا باري يا فاد أقول لك أنا صار إيه النبي قصده إياه تي وسو يكي نفيه زو وجل سما يا كي غريس بابا تيجي من غري تبون فكانوا كل يوم يخرجون إلى الحرة ينتظرونه كل زاسو بتاد قنصو لقرب تنسو لغريس وتباين غري كاب سجيس جراشة وانو فيلي mai bakin turbaya kun san garin Madina bakin kasa ne dai sai su fito a hanyar Quba wannan Quba da kuka gani tanan na dabi ya shiga garin Madina ba ya shiga daga can gani ba wai wannan hanyar da kuka bi kwanta mai lafiya nan da ake bi asan ka ban sai wani ga wani kwanta a micen ba ba ta ci an da bai shiga ban da ya shiga ta hanyar Quba ne wannan masallacin Quba tanan ne ya shiga to akwai kasa Harra bakar kasa ana kiran sa Harra ko lokacin da aka yi fada a garin Makka shekara ta 60 zuwa 61 ana kiran wannan yaki waqa'atul harr
yawwa waqa'atul harrama. To sai su fita suna jiran sa. فلما كان يوم الاثنين الثاني عشر من ربيع الاول على راس 13 سنه من نبوته. ايان da ya kasance ranar litini 12 ga watan ربيع الاول daidai shekara ala rasi daidai shekara 13 bayan an laftar da shi da kai wafahum rasulullah sallallahu alaihi wasallam da shi ya kai gare su wafahum ay wasala ilayhi ya kai gare su حين اشتد الضحى لو كتلنا والنهى لو كتلنا صلاة الضحى لو كتلنا يعني كان في كمان كان في قوم مشان لا يعاقب وأتو لو كتل يدي يا قار زافي فأنا بيا كي جريش وكان قد خرج الأنصار يومئذ الأنصار أو أن لو كتي سنف تجمع كل سنة بتاع سنة قوم سنة بتاع سنة قوم فلما طال عليهم أيام ذا أو أن لا نبكي سنف تجمع أيام ذا زوان النبي يي مسوي wato bai musu sauri ba suna dauka tunda sassafe annabi zai shigo sai ya kasance fiye da 11 ba zai yi ma kusan 12 ma sai raja'u ila biyuti sai suka koma gidajen su suje su dan shirya su yi wanka dan shirya wa sallah shi abinci wa dan wani ba kuma dama kafin annabi zai tura musu da malamai suna karantar da su fa kana awwalu man basara bihi rajulun min al-yahud sai kasance farkon mutumin da ya hango shi duba yahudawa farkon mutumin da ya hango annabi gashi can zuwa su ne yahudawa wanda su ne suka zama sanadiyan ajalin sa yahudu ba su da kyau kun ga yanzu ƴan kalilan billan shi da wani abu sun addabi duk kasashen musulmi to wani daga cikin yahudawa sai ya hango shi wa kana ala sathi utma hujara ba utmi bane utma jammin ta shine aqam sai ya kasance wannan bai yahude yana saman utuma utuma shine wani gini haka kaman katanga kaman ganuwa wani gini haka wanda ya tudu kaman ganuwa kun fahimta ai ko yawwa wasu garuruka haka suke akwai wani gari a nan Najeriya gazaki ko kozaki ne mai tarihi sosai a Katsina state gazaki ko ha gozaki yawwa kaga tana da wani tudu haka a tsofin gari inda suka tashi kaga yanzu inda suke sabon gari ne shekara 70 kenan da suka koma waje amma akwai tudu a tsofin gari da nan da suka ware suna kiran sallah akai har yanzu saboda tarihi suna ana hawa sama ana kiran sallah to irin kamar irin wannan tudu ne an fahimta ko to shine ana kiran sa aqama ko utma فنادى بأعلى صوته سيكرى لببن مريسا يا بني قيلة سوى بني قيلة الأوس والخزرج متى نم بدينا يا ريبي من الأوس والخزرج وانا كنيني أنت سونا ما من سو قيلة وانا يوبالا سكتاشي لغا يمن سكتا في أنك لي أنك لي هرسك ذو سكتا سوكا أولنا كسا مي بكر ينكي مي بكر كسا أنا سكتا زون kuma sun ci gaba da zaman mutunci da jin daɗi suka zo suka yi gaba dab da annabi zai zo sai Allah ya farka zukatansu tsawon shekara 60 sai da annabi ya zo ne suka haɗa kai ka duba wayannan garke ne wayannan ba garke ne amma ba sa shiri kuma ƴan uwa ne ba sa shiri sai da annabi ya zo garin Madina sai ya haɗa kansu wa allafa baina qulubihim da wa anfaqta ma taqdi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa innahu azizun hakim kaga mutun ɗaya ne ya haɗa su يا بني قيلة يا كو يا أن قيلة سبب سو يهودا باسا كيران كدا سونم بابانك سيد سكيرا كدا سونم مامانك مسلم شو مدا سونم بابانك سونم مامانك أقول سو متى علي أمي دغري أيام كيم بركي سو ما هكا سو ما سونا كيران كدا سونم مامانك دم وانشي زاكا جيكا وكا إنكا سلام عليك أي واحد دم واحد تو زاكا ميزونا مامانك تو زاكا جيكا بري كيران كدا كي كان كما كابو in ka je Gambia kuma sai ka ga shugaban kasa ba sunan shi Adama gaba ɗaya shi to yana nan ko ya sauka ko yana nan wannan banzan shugaba ne kuma da ya sauka da ya fi ya bani qailata hadha jaddukum ya bani qaila ga rabanku nan jaddukum ba kakanku bane a rabanku da kaka da rabo to kana kiran sa jaddi ولا ينفع ذا الجد منك الجد
anan kalmar ƙaddar ta zama ghina kenan wadata da wadata da rabo da ainihin kaka duka na kiran su jitt akwai kuma jitt al-jitt shi kuma ana dafin sabon abu hadha jaddukum alladhi tantaziru ga rabonku da kuke kira anan kharaja al-ansar kaga kenan shi baya ciki وخرج الأنصار في سلاحهم سمعت أن المدينة سوف تجتمع مكانه ثم تذكر النبي وما بلار بيتري كذا مكان جرم ما وان أبي جرم ما وان فتلقوه سيسكا سكا تربيشي وحيوه ثم جيشيشي بتحية الإسلام بتحية السنة النبوة لعيني الجيش وات النبشي السلام عليكم يا رسول الله عليكم السلام قوة أنا قد يا نبي سوك أجريش kowa yana kwaɗayi kowa yana so a ce annabi ya sauka a gare shi wato kowa yana son alheri kamar yadda kaji kana son alheri wani yana so wani yana so wanazala rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi quba'a ala ummi ala kulsum ibn al-hadi annabi ya sauka a garin quba'a wannan masallacin quba'a asali gari ne kauye ne annabi ya sauka wajen akan wani gidan wani mutum ana kiransa kulsum ibn al-hadi alhaji ko san hajimi ko dan rosawa ko so dan rosawa kenan wa qila bal ala sa'id ibn khaytama wa sun sun ci a ya sauka wajen sa'id ibn khaytama wa ja'a al muslimuna yusallimuna ala rasulillah sai musulmai suka zo suna gaida annabi suna gaishe shi ala rasulillah ala farin ciki sha'ani ne wanda yake kyakkyawan sha'ani sha'ani ya hadu sai kallan zan saboda annabi sallallahu alaihi wasallam son shi kawai waraka kaji kana son shi kawai ka kana jin farin ciki kawai kamar yadda idan an taba shi hankalinka zai tashi to idan an yaba masa kuma zaka ji dadi saboda ka yusallimuna ala rasulillah sana gaida annabi wa aktharuhum lam yarahu ba'd mafi yawan su ba su taba ganin sa ba kaga akwai dadi kamar mutumin da bai taba zuwa makka ba kwatsam ya ga Ka'aba to zaka ga da ido da baki da zuciya da kwakwalwa duk a guda yake a kidime ya rasa wani hali zai shiga ciki kun fahimta ko kuma da ido da kunne duk wani abu da su ba sa hannun shi ba za ka ji dadin sa shi yasa wanda ba su ga annabi da ido ba duk da cewa sun ji shi amma kuma abun mu abun bai bai ba su ji dadi sosai haka a ƙarshen abin da dan ni'ima ta ƙarshe da zaka rasa a jikinka duk zaka koma ga Allah shine kunne abu na ƙarshe da zaka rasa komai zai tafi banda kunne na ƙarshe kuma farkon abin da aka rayar da shi zai fara aiki shine ido shine fa idahum qiyamun yanzurun wa ashraqat al-ardu bi nur rabbih farkon abin da in ka tashi kiyama zai aiki shine ido amma ba za ka ji ba in ka zo mutuwa kuma ido za su tafi amma kana ji ko bayan idon ba sa aiki maka kunnenka yana ji shi yasa wasu mutane suna da hamaka idan mutum ba lafiya yana kwance a asibiti kamar da riban Allah can kwanaki can ba lafiya an je asibiti gwagwala da sai wani yana ga mu wace ce aka ga mushi ba ya dau kalma ba wannan kwance nan nashi ba mun ba asibiti ba ba zai tashi ba fa ai ba wannan ba yanayin tashi bane ba kaga da kafa take mutsi ba to lalaka ka bi kai jin sa ashe yana jin su yana girgiza kai yana girgiza kai to mara lafiya ba ya son wannan kai da ciwo yana jikinka ai kai baka san tafiya ba sai wani ne gafaran da yake daga ba kai duk zaman kan duk baka iya baka san cewa za a tafi ba kada ba mutum tsoro da Allah dan an tsorata shi zai tafi lahira cikin tashin hankali zai yi ma ba zai cece ta zato da Allah ba wata kuma hajiya hajiya la ilaha illallah hajiya ki dauka mu la ilaha ai ba za ki tashi ba shi yasa ku bar mutum da mata suna kewaye da shi da dan kwalo su da kwanukan suna abinci suna kewaye da mara lafiya masifa dan ba za su taba nutsar da mutum gungun matsaurata ne kun ba su tare da mutum da yake cikin wannan hali ya kamata kun gaishe shi a samu namiji mai jan ido wanda bai cika sabawa da mutane ba ko ya riki da ya canza ko ya koma wani bawan Allah kawai mai karfin zuciya kai dan Allah ko gaje ta Allah ku dan koma shi ya jiki Allah ya bashi lafiya to alhamdulillah Allah ya koma cikin lafiya amma idan an bar mutum da irin naka jeyu sai su gajiyar da kai su bata maka karshen ka kuma su kuma suna ne su dafa abinci su kiya abinci ko kuma su barka ta da na'am yace wa aktharuhum lam yarahu ba'd
mafiyansu ba su ma gan shi ba. Fa kana ba'dhum aw aktharuhum yadhunnuhu Abu Bakr. Wasu daga cikin sahabbai ko mafiyansu saboda saukin annabi da tawadun annabi suna gani kamar sayyidina Abu Bakr shine. Saboda sayyidina Abu Bakr yana gani yana daga kansa yana gani yana haka saboda ya tabbatar da lafiyar annabi. Suna gani kamar sayyidina Abu Bakr shine. Saboda wanda bai san ka ba bai san ka. To shine fa kana ba'dhum aw aktharuhum yadhunnuhu Abu Bakr. Wai wani ne da babansa suka ce babansa shi dan rayuwa ne kawai shi yaron kuma akwai sunna akwai saje sosai sai suka je wani guri sai wani yana ga masa cewa da Allah in ya zo ya ga yan babansa da babansa yana dauka ya dauka abokin sa in ka je ka ga babanka kaza da kaza da kaza da kaza baban yana ji suna koma sai baban yake yaro ka fi ni gaskiya da ni ma ina da ita da bar wasa da ni kaga an ba da sako kuma ina kallo kuma to shine yace fa kana ba'dhum aw aktharuhum yadhunnu Abu Bakr wasu daga ciki ko mafiya su suna ganin sayyidina Abu Bakr shine saboda likasrati shaybihi saboda sayyidina Abu Bakr yana da yawan mai hurhura idan kana da damuwa za ka yi hurhura da damuwa in kana daukar damuwa da zafi damuwa kowa sai ta zo masa saboda haka ka zama jarumi ka fuskance ta da karfin tawakkuli da karfin addu'a da kuma jajircewa da hakuri da kuma ainihin makalewa addinin Allah dan bai kace damuwa ta zo kai lodi wayo wancan ma wayo ai abubuwa sun yawa saboda haka likas sabata shaybi falamma ishtadda alhawu ana naqala nan da zafi ya tsananta ana cikin wannan hali sai ga zafi ba mu Abu Bakr din sau bi saudi sayyidina Abu Bakr sai ya tashi da wani tufafi يظلل على رسول الله ينا وعلى النبي انوا كما امبريلا هكا اما تتفافي ني كما الريغا كو مايافي كو برغو كو انا بكدينا ينا مع النبي انوا فتحقق الناس حين اذا رسول الله فاول لوكتي ني متاني سن حقيقه شي cewa ashe annabi ne da ake masa wannan ba wannan Allah ashe annabi ne sallallahu alaihi wasallam ku ga da sahabbai suke son annabi ku ga yadda ake kun ga ku duba yadda ake zaman lafiya yadda ake mutunta juna ana son juna ana barta da juna da kuma ana son juna da ce gaba kun ga wanda shi ne abin da yake magawa magabata to mu ma idan mun yi koyi da su to mu ma insha Allah za mu samu rayuwa tayyiba ko ba irin tasu ba dai za mu samu rayuwa tayyiba irin daidai gurgurdan rabon mu insha Allah to insha Allah da wannan ne muka zo karshen darasi na nawa na bakwai ko wa darasi na bakwai kuma insha Allah kafin azumi wannan shi ne darasi karshe saboda Allah ya kai mu bayan sallah sai mu zo mu cigaba da karatu a wannan littafin da barka da sirata Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma tun farko littafin zuwa yanzu duk rakuran da kuka yi Allah shi ya kai mana gaba daya inda muka yi daidai Allah ya rubuta ya samu cikin mizanin ladan mu dukkan mu Allah ya gafarta mana zunuban mu gaba daya amin kuma Allah ya rubuta mu daga cikin bayansa da zai taba fushi da su amin ba wai muna da wani abu da muka yi ba a'a dan falalan Allah da girman sa da duwayen sa da gafaran sa da tausayin sa ya samu daga cikin bayansa fitattuwa wata Ramadan amin jama'a na wannan wuri tun daga limamin masallaci mai anguwa babalakaci har zuwa hakimi har zuwa mai gari da suka ba mu izini cikin karatu anan kuma mun roƙon Allah madaukaki ya ƙara musu lafiya amin Allah madaukaki ya ƙara musu albarka amin Allah ya sauya rayuwarsu amin Allah madaukaki ya kyautata ƙarshen su amin Allah madaukaki ya kubutar da su daga duk abin da suke so amin wannan mulki da suke yi idan ba ku manta ba jiya ko shekaran jiya ne mun yi karatu ko game da ainihin shugabanni na gari babban alama da take nuna waɗannan bayin Allah da ire-iren su tun daga limami har zuwa sarki kun ga da izinin su ne da kuma kalalan su ne muka samu damar karatu a kuma gashi da tilo baban mu yana tare da wanda alheri ne kuma alheri ne yana da kyawun kuma da amma idan an yi musu rashin da'a da rashin tarbiyya haka zai faru to rashin da'a da rashin tarbiyya sunna ne waɗanda suka yi a baya ba sun gaje sun bari ba to muna tare da iyayenmu kuma
irin da cijo irin wannan ko yan barka tare da shi wannan da mun danna san hadisin da annabi ya ce al barakatu ma'a akabirikum wannan hadisi ne tabbatacce daga annabi hadisi hasan al barka tana tare da manya shi yasa ana cewa manya su sa al barka gaskiya ne ba ƙarya ba gaskiya hadisin annabi mutumin da ya girbe ka mutumin da ya kai wannan shekaru wanda duniya ma ba ta da wani amfani a zuciyar shi zuciyarsa wato ya ta'allaka ga Allah zuciyarsa akwai tsafta kuma zuciya ya ta'allaka da makoma da lada da lahira da damuwa da lahira dama an san mumini da ainihin yayi zuhudu fi dunya ya bada karfi akan makomansa na lahira to irin wannan zuciya irin wannan ba sai kawai idan an samu albarka akwai alheri ko saboda haka mu ana mu fahimta ana mu tafiya duk mutumin da yayi wa tafiyar mu ihsani komai karancin sa to wannan mutum yana da kima a wajen mu haka duk shugaban da ya taimake mu ko da menene cewa ku je ku shigar da dinin ku to gaskiya sai dai addu'a wato sai dai wato kaddara ta Allah amma addu'a za mu ta rushe Allah mu rubuta sabon musulmi amin yanzu kamar wannan dattijo misali kaga nan yake gaba da ba wanda zai gaishe ba dai mutun tashi ko saboda mulki da shekaru da matsayi da shi da tako da rance da kuma Allah ya ba shi dana gari da yanzu wanda ya mutane isa ne da yawa mutane da yawa duke wannan ba Allah ya taba su kaga nan ba wani kofar mutunci ne zaman kai sai a gaishe cikin irin wannan abu haka to kaga wannan ba abun banza bane kuma ba abun rashin mutunci bane kuma ba za a ce abu ne wanda na yara ba kuma duk shugaban da yake karkashin sa ko shugaban da yake matsayi irin nashi shi ma zai kudaito ya ga irin wannan abu shi ma ya samu irin wannan wanda ku daukaka ne a duniya kuma daukaka a lahira saboda yanzu addu'o inda muke ba mu san addu'an da Allah zai karba ba wasu kullum muna addu'a kan Allah ya hada fuskokin mu gidan aljanna kuma Allah ya jara zukatan mu ya jara rayuwar mu ya jara addinin mu kuma Allah ya gafarta iyayen mu akwai alherin da yake wannan yawa to Allah mu dauke ya samu dace amin kafin mu rufe karatu na son baba ya samu na albarka da addu'a insha Allah mu samu albarkar sa insha Allah yawa siwa Amin. Kali ya rumani ana kafa da Amin. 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 Aya gudu na jinsu. Dole. Ba da da dole. Kali ba kana gurbawa. Dole muna kada da san zabi sai da ta dole sai da ta kuma sai. Aya gudu a jinsu sai da suna. Ai fa da jin ai ba za ya yi. Kada mu ba. To liman ko to shi ma ai ga ba da message yawa sallallahu alaihi wasallam Thank you.